Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na yi muku magana a baya, YASIRGPT zai fara kawo tallan sababbin laptops da kuma su TV da dai sauransu duk dai abubuwan electronics na zamani. A yau mun fara kawo muku tallan sababbin ga laptops ga TV. Wannan Toshiba ce ko i5 barin kunna ko i5 ce kuma SSD ce hard disk center, tana da RAM 6GB kuma tana sauri. kun ga yadda kuna kunna ta ba ta wani slow, sharp take booting. SSD ne a kanta, ga ta nan. Toshiba ce kuma batirin ta yana da kyau sosai, yana rike caji. Ita kuma ga ɗayar Lenovo ThinkPad, ga ta nan ThinkPad Lenovo. Ita ma ta zamani ce wanda kun san gata da juriya. Duk wani abu da za ka yi da ita na technology gaskiya ba abin da ba za su ma ba wa'annan. Ita wannan ko i3 ce, wancan babban wannan ce, amma wannan ita HDD ne 500GB da kuma 4GB RAM a kanta. Kun gani? Ita nan ba abin da ba ta yi. Ita ma ko i3 ce, ita nan Lenovo. So shi ma ga TV din, shi ma za mu kunna. Ga ta nan Samsung TV, ga ta nan sabuwa ce, 28 inches ce, tana da kyau. Bari za mu kunna ta, za ku ganta, ga ta nan 28 inches. Duk abubuwan da suka shafi kayan electronics in kuka tuntubi YASIRGPT, insha Allah za ku same mu. A don ajiye number waya na, duk wanda yake bukata sai ya mun magana.